Malam shin mata suka ce aure sai mai gida da mota da kuma aikin gwamnati, kai a matsayin ka na namiji kai kuma me za ka iya cewa? Wato idan mata suka ce aure sai mai gida da mota, to wannan ya danganta da yanayin macen da take faɗar haka. Dukkan macen da take faɗar haka idan ka duba ta yawanci za ka ga wata mai son duniya ce ko kuma wata son kanta ne yake kawo hakan, ko kuma za ka duba irin wa'annan matan yawanci za su zauna su daɗe ba aure, kuma mace bai zama lallai a ce aure sai kin samu mai gida da mota ba. Idan kika samu wanda zai kula da ke kuma za ku zaman lafiya, ina ganin wannan kawai ya fi ki aure shi. Malam idan mata suka ce aure sai mai gida da mota da kuma aikin gwamnati, kai kuma matsayin ka na namiji kai kuma me za ka iya cewa? To gaskiyan magana, duk macen da tana cewa sai mai kudi sai mai mota, ita wahalalle ya ce. Dan gaskiyan magana, ni yanzu gaskiya ban hadu da irin wayannan nan ba, amma ni bana fata mu hadu da su. Amma me ra'ayinka akan wayannan? Wayannan kawai dai a roƙa musu Allah su ma su gane gaskiyan magana. Amma ni dai gaskiya in dai yanda zan ba su shawara su daina wannan biye-biyen, su daina bin masu kudin. Wani mai kudin ma in ka bi ma zai je ya lalata ma da kai kuma zai ya barka. Amma ni gaskiya magana, ni dai in dai ta ni ne wallahi gwara su daina su bi su samu nagari su aura. To ni dai a gaskiya babu abin da dan iya cewa, batun cewa sai mai mota sai mai aikin gwamnati sai mai gida, to duk yanda dai Allah ya hore mu shine dan iya, amma ba haka ba ni na jima ina son aure. Abin da yake ƙara cire min shi a rai, sun sa buri ne iyaye batun aure, wai sai ka 200,000 a wani waje ma 300, me laifi 30,000 40, wannan ya wadatar. Inda zaki je a nuna miki soyayya da kauna, wanda yake da shi ma ba zai so ya nuna miki hakan ba, don kullum shi yana da aiki ne, zai je gurin aikinsa. Wanda bai da aikin in ya je dawo a kasuwa kullum yana kusa da ke ne. Wanda yake da aikin kullum so yake shi ya kula da nashi, wanda zai nema na gaba. To shi a rayuwa duk mace da kaga tana burin haka, jahilci ne yake damunta da rashin tarbiyya na iyaye. Saboda a lokacin da na yi aure ba ni da komai, ni ba komai ba ne. Yau na yi aure har Allah ya sa ci da sha bai gagare ni ba, ina ci ina sha, samuna ya karu. Kaga ana iya samun aure baka da komai kuma Allah zai baka gida ya baka mota. Amma in ka ji mace wai tana wai sai mai gida ko sai mai mota, wannan rashin tarbiyya ne na iyaye, kuma da jahilci da rashin koya ma yaro tarbiyya shi yake kawo haka. Amma in ana koya ma yaro tarbiyya, duk inda Allah ya baka masoyinka, ko manomi ne kai ko tsince-tsince yake a ƙasa, in dai ba sata yake yi ba, in zai rike kiki ciki sha, insha Allah zai ba da arzikin da za a samu jirgin sama ma. Ni shawara ne zan bayar, kar su yaudari kansu, su saya inda Allah ya haje su kawai, matsayin da Allah ya ba su wannan shine matsayin su. Wannan yaudaran kansu ne, shi yasa suka yi yawa a cikin gari. A takaice kenan wannan. Amma suka saya suka yi zurfin tunani, wallahi kawai su samu wanda ya dace da su, ko da talaka ne wallahi rufin asiri ya fi musu. Shawara ne ni kawai.